wallahi matukar kana kan gaskiya, kana kan tauhidi na gaskiya, ka karfafa alaka tsakaninka da mahaliccinka, duk yadda mai kaidi zai kaidi ba da zai iya cutar da kai. A iya samun ka wani lokaci dan Allah ya kankare maka wani zunubinka, amma dai a kayar da kai kasa wanwar ba haka bane ba. fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji zai iyar maka su, ya isar maka su. Dan lokacin da suke kulle da daddare kai kana bacci, lokacin da suke jaye kai kana bacci, amma a wannan lokacin ubangiji baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi azzalimi ya hana idan sa bacci dan ya zalunci wani, bai san ba wanda ake zalunta shi kuma ya sake da Allah, Allah kuma baya bacci. Tanamu aynaika wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami.